Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ya ibada, to Allah ya karɓa mana. Yau za mu yi yadda ake kunun alkama da shinkafa. Da farko dai gashi nan kuna gani na wanke shinkafa ta tuwo, na zuba a cikin tukunya, sai na dama madara da ruwa, na zuba a kai, sannan kuma sai na saka spices ina kamar cardamom, cinnamon da kuma ginger da kanunfari. So sai na rufe suna da ruwa. Nan kuma alkama ce, da ma na wanke na gyara, na zuba a cikin tukunya, na zuba shi ma madara yake da ruwa da shi, duka da madara ake dafa su. So shi ma sai na rufe yake da ruwa. Nan ga shinkafan mu nan ta gama dahuwa, to sai ku zuba a cikin blender. Za ku iya ƙara ruwan madara ko kuma ku ƙara ruwa kawai normal ruwa. Da ni na saka madara enough, to gaskiya ba zan ƙara madara ba, sai na ƙara ruwa, sai a markaɗa, sai ya markaɗa sosai da sosai. Shikenan gashi nan bayan mun markaɗa sai a maida kan wuta a cikin tukunyar da aka dafa shinkafan, sai a ɗauko wannan alkama a juya a kai, sannan sai a zuba shuga. In mutum yana so zai iya saka flavor ko vanilla flavor ko dai wani flavor ɗin da ya ga yana so. Sannan sai ka ƙara ruwa idan ya yi kauri, ko kuma ka ƙara ruwan madara idan ya maka kauri sosai. So gashi nan kuna gani ni kaurin ya min haka, sai ka ɗan bashi ɗan tafasa, alkaman ya shiga cikin shinkafan, shinkafan ya shiga cikin alkama, shugan ma ya narke. Da shi kenan mun gama kunun mu. Na gode.